I go by the name Junior Sambo, aka haka nake, aka na gidan Umar M Sharifi. Talakan Najeriya ya shiga uku. Allah kadai zai fitar da mu. Ku dakata, akwai bayani. Ku dakata, akwai bayani. Ku dakata, zan yi bayani. Ku dakata, zan yi bayani. A mulkin mu na yau akwai saki, tafiya muke kawai kamar yan aiki. Shugabannin mu koyaushe suke jin daɗi. Mu sun ban mu cikin wani hali muna koke. Ba abinci ba magani babu ayyuka. A koda yaushe mu muna cikin shan daka. Saurayi mai shekara 30 sai ka ganshi tangar mai shekara 100. Su manyan rai suka fi mu ne ko halittar su sama yake da namu. Gaba ɗaya ba ma cin arzikin ƙasar mu. A haka ma abu mu mana amma za a bi mu har gida a kashe. Talaka a kwance yayi mushe. Kun taɓa ji an yanka 'ya'yansu ko kun ji an yi garkuwa da iyalansu. Ba su damu da rayuwar mu ba, sai zaɓe ya zo zaka gansu. Dan suna buƙatan ƙuri'un mu su dinga watsa mana kuɗi tankar kaji. Mu ko mu risina mu ɗiba, mun manta abin da suka yi mana. Talakan Najeriya ya shiga uku. Allah kaɗai zai fitar da mu. Junior Sambo, mu san su waye za mu ba ƙuri'un mu. Dan Samba producer.